Assalamu alaikum. Yalla bai zan ce ko abokina. Ko da dai duka ɗaya ne. Na ji voice note ɗinka, saboda haka duk da dai ba interview kake yi mun ba a matsayinka na ɗan jarida, zan faɗa maka mind ɗina. Idan har kana tunanin wai in je in yi register da censorship board shine zai sa in zauna lafiya inda yana shiga irin waɗannan matsalolin, to da shine solution tuntuni da na yi. Amma ni a gurina shine fita daga Kannywood din in koma gefe in zauna in yi kallo, in ɗan rika duba abu a cikin sana'ata na harkar me zan iya yi ya ɗan kawo min abin da zan ci gaba da kula da kaina da iyalina da dai ma sauran mutane da nake ɗan taimakawa da shauransu. Ina tani idan na fita na koma gefe shi na samu sauki, saboda me tunani na duk wannan abin da ake yi wasu mutane ne da suka haɗe kansu a cikin masana'antar, sun hana ni yin komai kuma sun raba ni da kowa. Abin da nake nufi da sun raba ni da kowa shine har kuɗi suke biya mutanen nan ake akan kar ai posting ɗin hoto na ko wani abu da ya kamanci shashi na rantse maka da girman Allah, ina nan da alert da kuma texts da voice note da ake yi wa waɗannan yaran da ake raba su da ni confirm, kuma ana kiransu an ba su kuɗi, wasu aka yi musu alkawarin aiki, shikenan za su cire hotunan na su ci gaba da kawai. In na yi makariya ka je ka duba duk masana'antar, ka duba wane ne a cikin account ɗinsa za ga hotona. Wallahi tallahi ba su da yawa, saboda duk an siye su. Wasu kuma ba kuɗi aka ba su ba, kawai an musu kwadaita musu ne za a daina kiransu aiki, za a rika cire sunansu da shauransu aiki, saboda idan ba su daina mu'amala da ni ko sun daina posting ina ba. Ka gane ko? Saboda haka abin kaina ya cushe har bana iya tunani mai kyau ma. Sai na duba ni me zai zama min sauki, saboda bani da kowa cikin masana'antar gaskiya wanda zan ci wannan kai da fata zai tsaya min, ko a bayan idona ko a gaban idona wane zai tsaya min wannan. Ka gane, duka na samu problem da mutane da shauransu. Saboda me? Saboda idan mutum kana yin mu'amalar sana'a ka kara zube, ba tsari babu komai, so kuma har ka bari mutane suka saba da kai haka, to duk lokacin da ka kawo tsari to zai zama wannan tsarin ya yi affecting din waɗannan mutanen da suke cin karensu ba babbaka da sunanka ko kuma da tarayya da kai. Wannan shine abin da ya dan dinga kawo matsaloli da shauransu. So ni da na yi tunanin na ce okay, to bari rabu da wannan masana'antar. Idan na ce na fita, to shikenan za su samu kwanciyar hankali, za su yi party, su ci karensu babbaka, su yi abin da suke so ba tare da sun kalla Adamu ba. Wallahi lazim na ce na fita ne ba don ban san masana'antar ko kuma ban san waɗanda suke cikinta ba, a'a, amma dai na tabbatar da yawan aka waye gari aka ce Adamu ya mutu, to ce kawai abin da za a ce Allah ya ji kansa. Iyalina, ‘ya'yana ban san halin da su kasance ba. Saboda me? Saboda muna yin abota ne wanda bai shiga zuciya ba. Yawanci sai ka ga mun yi kayi shekara 10 da mutane a cikin masana'antar, ba su san iyayenka ba, ka san nasu ba, kawai alaka muke yi kawai ta baki da baki da kuma ganin ido. Ban ce duka ba, akwai waɗanda suke shiga lamarin da lamari ta wani bangare da ya zama na cewa wannan shine abota, ba wai abotan baki ba. Akwai wanda suke kokartawa kan haka, amma dai for now ni ba ni da kowa. Tunda har na gano cewa ba ni da wanda zai taya ni rigima, ko kuma ba wanda zai shiga min rigima, ko kuma in an yi min ba wanda zai iya tare min, to me zai hana ni kuma in yi wa kaina? Shi yasa da zarar sun bi can sun zage ni ko sun yi wani abu, raina ya ɓaci, sai ga na fito na yi magana, saboda shi ne kawai samun sauƙi na. In ban fitar ba to zai ta damuna. To shi yasa daga an yi kawai, in suka yi ko suka sa yaran suka yi ko suka duka, kana zaune fa za ga kawai haka kawai na yi wani abu can, sai ga wata yarinya ta hau ta bani amsa, ko wani ya hau ya bani amsa, bani da alaka da shi, rigima ba ta haɗa ba, haka kawai.
so in dai in na je na yi rajista, waɗannan mutanen da suka sa ni a gaba suna buƙatar lallai sai sun gabana nan za su rabu da ni, sai in je in yi. Kai idan mahaifiyata ne aka ce ita ma sai ta yi rijista kafin ci gaba, in dai zai sa in samu kwanciyar hankali wallahi lazim zan yi, amma babu kwanciyar hankali saboda mutumin farko da ya fara zalunta ta a wannan halin da nake ciki shine shugaban tace fina-finan. Sallan da na zo ya fara hana ni wasana bayan kowa ya yi wasanninsa ya gama, ni lokacin da na zo aka ce ba zan yi ba haka kawai, sai na je na yi clearance. Wallahi duk cikin artist din babu wanda ya yi wannan ya yi clearance. To wannan zalunci ne karara. Ni kuma nake ganin cewa okay, to in dai haka ne mutumin nan na ga dama ya haɗa kai da waɗancan mutanen da ba su suna, sun fara bashi umarni kenan akan ya rika shiga ana prostration ne. sai na ce to wannan shi ne na farko, in na ci gaba za a ci gaba da yi, da haka bari in fitar da kaina in koma gefe in yi kallo, tunda already harkar magana ta gaskiya ta koma shine wannan mutanen ana tsoron su, ko in ce ana tsoron shi. Duk ko mene zai yi ba daidai ba, ko kuma wani abu da ya shafi harkar da za a ce okay ya kamata a dauki mataki akan shi, wani abu babu wanda yake iya yi, kawa shakka yake yi. Saboda wani director ne kar a bashi film da shi ya ce ba zai ba, wani producer ne kar a bashi kaza ya ce ba zai mai aiki ba, wani mawaki ne ba zai sawa gashi. Duk irin waɗannan abubuwan shine yasa wasu suke su rufe idan kunnin su ga gaskiya ga wannan, amma ba za su iya fitowa su kare ta ba ko wani abu. Ni kuma bai iya wannan abun ba. Babu wani mutum a masana'antar nan da nake masa kallon cewa yana da wani personality ko wani baiwa da Allah ya washi wanda zan jawo shi don in yi amfani da shi ba don Allah ba. Wallahi na gummace har abada kar in kira shi, in dai abin da zan kira shi in bashi gudunmuwa siyasa nake so in masa, ba na bukatar irin wannan rayuwar. Saboda haka da naga sun hada an yi min wancan hukuncin sai na ja na fito na faɗa. Akwai waɗanda nake da mutunci da su a cikin harkar suka ce me yasa ne haka, ba wanda na baiwa hujja. Saboda ba su san halin da nake ciki ba su san cewa idan na je bacci yaya nake yin bacci ba. Wallahi ne makarantar dan musulmi guda uku sama da shekara 5 ko 3 wallahi bana bacci sai na sha maganin bacci. In ko ban sha ba wallahi bacci ba zai yiwu ba. To a wani dalili? To yanzu kaga na ce na fitan, amma duk da haka sai da aka kirkiro wata hanya kuma da ake nema a sake zalunta ta, a kwantar da ni akan wai ban yi rijista ba. Rahaman da fim ɗinta ne, kuma wannan yarinyar tana da nasibi. Duk abin da ta taba duk ka gani, duk abin da ta yi tana da matsala da mutane 'yan arewacin Najeriya kan irin shigan da take yi, wanda su suna ganin ba daidai bane, ko kuma ce ba daidai bane. Wannan yarinya Allah ya mata nasibi, amma fa bata yi rijista ba, kuma fim ɗinta ne wannan fim ɗin. An yi sansarin, ta haska, ta je wurin, Dija ta je wurin, baban Cinedu ya je wurin, waye kwanaki Falalu wannan abokina Falalu na san zaka san shi, director ne. To Falalu ma ya haska fim ɗin shi sukutun guda, ba shi da rijista. Why always Adam Zango? Me suke nema a wurina? Ka gane ko? Yanzu na ce na fita ka ne, kuma na zo zan yi wani abu. Wasa sun ce ba zan yi ba, an gayyace ni biki bai isa in yi ba. Already wannan mutane ba su sani ba, ni ne kadai na san cewa an riga an yi min wannan kashe din. In ba haka ba za a kama ni. Na daina karban komai da ya shafi wannan a Kano, saboda in zauna lafiya. Ka gane ko? So waɗannan mutanen duk ba su rajista sun je sun yi, amma ni an ce wallahi idan na kuskura na zo sai an kama ni, babu dalili. Wato in na ce zan ci gaba da baka faɗa maka irin abubuwan da nake fuskanta a masana'antar nan, yanzu sai ka ji ni ma
a Kano tana da bambanci da kowace irin jiha a arewacin Najeriya. Na farko suka ce finafinai an sa ta ne domin ta kula da addini da al'ada na mutanen jihar Kano. Duk mutumin da ya yarda ya girmama mutanen Kano zai yarda ya mutunta mutanen Kano dole ne ya bi abin da ke dokokinsu wanda majalisa ta tabbatar da shi tun 2001. Duk mutumin da bai yarda da wannan abun ba bai zai girmama mutanen Kano ba. Bai yadda cewa Kannywood ko kuma harkar finafinai na Hausa cewa hanya ce ta sadarwa wadda za ta haskaka addini da al'ada ba. A yanda mutanen Kano da suke. Kowaye mun haƙura da shi. Ko da ku mara ce ta haƙi. Har da wasu shi wannan jarumi ya yi bayani cewa shi ba zai yabe wa'annan ka'idoji. Da lafiya za mu shigo mu ci gaba da farantawa masoya, amma na so masoya na sani cewa babu wata jiha da nake so a Najeriya da ta wuce jihar Kano, sannan babu masoyan da nake alfahari da su fiye da na ko ina a Najeriya da ya wuce masoya na jihar Kano, kuma Allah ne saka musu sona, shi zai iya cire musu. Duk iya bakin kokari na zai yi kokari in ga ban lalata wa masoyana zuciyarsu ba. Zan ci gaba da kokari da abin da suke bukata in kawo musu shi. Su ko masu nema na da sharri, ubangiji Allah ya mun katangan karfe tsakana da su. Sai hakuri baran samu zuwa kallon mati a Zazzau ba. Duk wanda yake da sha'awan gani to ya je ya kalli fim din tun da ina ciki. Amma dai a yi hakuri. Kowa yana kallon irin abubuwan da ake yi min, ba ni da karfi na sai na Allah ne. Ba ni da wani abu da zan iya yi saboda ba ni da wani goyi. An hana ni wasan sallah, ban yi wasan sallah ba, gani da lafiyata ba abin da ya ragu. Haka zalika idan an hana ni zuwa haska fim ko kallon fim ma, to ai shi ma hakan ba zai hana ni in kai wani garin haska ba. Alhamdulillah ina fa cikin fim din nan. In dai har za a iya bari masoyan da za su zo kallon fim din su shiga fim din su kalla kuma su ganna a ciki, to menene dalilin da zai sa kuma in naji za a kama ni? Ka gane? So wannan wani tarko ne da aka dade ana kamawa, ana kafawa don a kama ni, kuma Allah bai ba sa ba. Kuma na rantsi da Allah, in Allah so ya yarda ba, Allah ba zai taba ba su sa su wulakanta ni ba. Na san su ai dukkan su, duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin da ake so a mun, ina so ka sani cewa wallahi ba shi da abin da zai faɗa a kaina da mummuna da na yi masa a rayuwa. In ka tambaye ni ban san me na yi musu ba, amma dai ba sa bukatar